An zo gaɓar da babu wani mutum a faɗin duniya da yake buƙatar a gaya mai waye nasara a wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Komai ya riga ya fito fili, kowa yanzu ya riga ya fahimci gaskiya, kowa ya fahimci abubuwan da ake ɓoye ma al'umma. A yanzu dai ƙasar Iran ta riga ta yi nasara. Wannan fa yaƙi hasashe aka yi bisa abubuwa da za su iya faruwa idan har ƙasar Amurka ta kuskura ta fara wannan yaƙi da ƙasar Iran, kuma cikin ikon Allah abin mamaki shi ne sai ga shi duka abubuwan da aka yi prediction aka yi hasashe sun riga sun tabbata ɗaya bayan ɗaya. Aka bayyana cewa idan ƙasar Amurka ta kuskura ta faɗa yaƙi da ƙasar Iran, to girmanta zai faɗo, darajarta za ta kai, za ta sauka daga matsayin super power a faɗin duniya. Sai mutane suke ganin me zai sa haka ta faru? Bayan dukkan wani abu da ake buƙata a wannan duniya na yaƙe-yaƙe da technology da ci gaba da fasaha da allies wato abokanai da za su taimake ka cimma wasu muradai, ƙasar Amurka tana da su. Yaya za a yi a ce ƙasa a gabas ta tsakiya kamar ƙasar Iran, da idan ana magana da advanced technologies na duniya ba ma ta cikin ta uku, balantana ta biyu, balantana ta biyu ko ta ɗaya, a ce kawai don ƙasar Amurka ta yi yaƙi da ita za ta sauka daga super power. To wannan abin ne yau da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ganin cewa fa masu waɗannan hasashe ba ma su san me suke yi ba, ba su san capability ɗin ƙasar Amurka ba. Za ku ji yana yawan maimaitawa we are the greatest military in the world, we have the greatest military in the world. Yana maganganu irin na izza da duba nau'ikan irin abubuwa da ƙasar Amurka ta tanaza ko kuma ta mallaka, wanda za a rinka tunanin cewa wai ƙasar Iran za ta iya sauke ta daga super power ko kuma za ta iya jefa ta cikin irin wannan chaos ɗin, wanda wannan ya nuna cewa asali shugaban ƙasar Amurka ɗan kasuwa ne ba ɗan siyasa ba, kuma kawai abubuwa yake yi bisa tunani na son zuciya da muƙarrabai masu irin ziga ka je ka faɗa a ramin da ba za ka iya fitowa ba, wanda ko haka ne abubuwan da suka rinka faruwa. A ƙarshe-ƙarshen nan mutum da aka kora a cikin muƙarraban gwamnatin ƙasar Amurka shi ne shugaban sojojin ruwa, bisa shawarwari da ya bada da kuma abubuwan da za su iya faruwa idan aka ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran aka kore shi. To shi ma gaba ɗaya prediction da hasashen da ya yi na abubuwan da za su iya faruwa da sojojin ƙasar Amurka a cikin teku, in aka ci gaba da yaƙi fa shugaban ƙasar Amurka sai da ya hango su ƙarara da idanuwansa, wanda daga baya shi ya sa aka yi halting ɗin ci gaba da kai hare-hare, musamman operation na ƙarshe-ƙarshe, operation Project Freedom. Wato kamar yadda nake ba ku labari, yanzu gaskiya fa ta fito fili, kowa ya riga ya ga China yanzu ta zama super power ƙarara, ba ka buƙatar in zo nan ina maka bayani ko ina maka lissafe-lissafe. Kai ma yanzu ka gani a cikin makon nan abubuwan da ya faru, ita kanta ƙasar Amurkan, shugaban ƙasarta Donald Trump da muƙarrabansa da CEO na ilahirin manya-manyan kamfanoni na kasuwancin ƙasar Amurka, haka suka caka jirage suka je suka gurfana a gaban ƙasar China, aka tattauna akan abubuwa da dama. A ƙarshe dai har da batun neman ceto ko neman a lallaɓa ƙasar Iran, a samu dai a shawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda hasashe da abubuwa suka bayyana cewa fa ƙasar Iran ba ta yi nasara ba, zuwanta ƙasar China babu wani abu ta cimmawa a wannan zama, illa ma iyaka gargaɗi da ta dawo da shi akan katsalandan da take yi akan Taiwan, wanda aka ji a ɓangaren ƙasar China tana cewa fa Taiwan jan layi ce, duk wani mutum da ya ci gaba da kutse ko yana shiga tsakiya, a ƙarshe fa yaƙi ma zai iya ɓarkewa na gaba da gaba tsakanin shi da ƙasar China, babbar magana kenan. Wato su da suka ji ƙulle-ƙulle na yadda za su yi su daidaita lamura, sai ga shi sun ɓige da samo gargaɗi mai girma daga ƙasar China. Wani abu da mutane ba su fahimta ba, faɗuwa ƙarara game da zuwan shugaban ƙasar Amurka China, da kuma kamar yadda nake bayyana muku saukarsu daga super power shi ne, wato ban san mutanen da suka raina ƙwaƙwalen al'ummar duniya ba kamar ƙasar Amurka. Suka mai da kowa shashasha, su kaɗai ne suke da wayo, su kaɗai ne suke da hikima, su kaɗai ne suka san abin da suke yi. Ma'ana fa takun saƙa ne mai mugun girma, da ɗaya na neman hanyar da zai ruguza ɗaya a tsakanin ƙasashen nan guda uku, China, Amurka da Rasha. Sai dai biyo bayan yadda ƙasar China da Rasha suka fahimci yadda ƙasar Amurka take amfani da allies tana rusa su,
tana yin nasara a kansu, ya sa suka ƙulla kyakkyawar alaƙar da suka ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu, suke taimake ni in taimake ka a tsakankaninsu, musamman a fannin tattalin arziki da dai abubuwa makamantan haka. Kowa ya sani ƙasar Rasha tana under sanction saboda yaƙe-yaƙen da take yi a Ukraine, wanda wannan yaƙi kowa ya san musabbabin fara shi, shi ma hikima da dabaru aka yi aka kunna wannan yaƙi ta dolen dole sai Rasha ta yi shi ba ta da zaɓi. Ma'ana Rasha fa maƙociyar Ukraine ce, asalinsu ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ne, yare ɗaya suke yi, amma haka mutanen nan suka je suka yi ta shige da fice, suka fara tunzura ƙasar Ukraine, wanda a da neutral ce, ba ruwanta da shiga katsalandan a kan ƙasashen NATO ko European countries. Tana da kyakkyawar alaƙa da Rasha, tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen Turawa. Daga baya, bayan sun zo sun ɗaura wannan shugaban ƙasa, aka rinƙa shirya abubuwa cewa fa ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO domin ta samu cikakken 'yanci na mallakar makamai da mallakar sojoji da kuma kariya ta dindindin har abada tsakaninta da ƙasar Rasha, wanda a da fa babu wannan yunƙuri daga Ukraine, kuma akwai yarjejeniya ma tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine cewa ƙasar Ukraine za ta zama neutral, wanda za a rinƙa samun zaman lafiya, kuma ana sabunta wannan yarjejeniya duk bayan lokaci, wanda ake kiran wannan yarjejeniya Minsk Agreement. Amma mutanen nan suka zuga ƙasar Ukraine ta fara processing fa ita sai ta shiga ƙungiyar NATO, wanda kowa ya san meye ma'anar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO. Idan Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, ƙasar Amurka da ƙawayenta suna da dama su zo su kafa sansani mai ƙarfi mai girman gaske a cikin wannan ƙasa, su aje duk wani nau'in makami a duniya har da makaman nukiliya a cikin ƙasar Ukraine, wanda zai zamana cewa idan Rasha ta bari haka ta faru, kamar ka bari maƙiyinka ne ya zo bakin ƙofar ɗakinka ya aje makamin da zai hallaka ka da shi. Ka ga wannan shi ne kuskure mafi girma wanda ƙasar Rasha ta yi gargaɗi, amma ina, ai shugaban ƙasar Ukraine ya yi nisa a cikin wannan tafiya, ya ce fa shi sai ya shiga, wanda bayan gargaɗi ya ƙi nasara, kawai ƙasar Rasha ta yi amfani da ƙarfin soja ta afka cikin ƙasar Ukraine, wanda shi ne dalilin fara wannan yaƙi. Suka yi hikima suka riƙe ta a wannan yaƙi, suka ringa ɗebo machineries daga sassa na duniya da tsofaffin sojoji, kai har ma da 'yan gidan yari wanda hakan yake musu hukuncin kisa, aka rinƙa bulbula su wannan ƙasa, ana ba da makamai nau'i daban-daban, ana tara kuɗaɗe, ana ci gaba da yaƙi, wanda wannan yaƙi ne fa ya shafe shekara 4, kuma a haka ana cewa Rasha ce ba ta da gaskiya, ana sa mata takunkumi na hana ta hulɗar kasuwanci da sauran ƙasashen duniya. Wato ba daban ƙasar Rasha ƙasa ba ce mai ƙarfi na tattalin arziki, da ina ganin sai sun durƙusar da ita, kuma ta ci gaba da samun kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙasar China. Mafi akasarin abubuwa da aka hana wasu ƙasashe su siya, China tana siya, haka zalika a wani ɓangare ma ƙasar India. Haka China fa da ta dinga surviving. Ita ma ƙasar China kowa ya sani akwai matsaltsalu irin wannan tsakaninta da ƙasar Amurka, wanda ita ƙasar Amurka babban tashin hankalinta a faɗin duniya a ce yau ba ita ba ce super power. Don haka tana ta kallon yadda ƙasar China ta mai da hankali, ita ba ta yaƙe-yaƙe da kowa sai gina tattalin arziki, tana ta yin nisan da ba za a iya kamo ta ba, wanda ƙasar Amurka ta fara duba wata hanya ce za ta bi ta janyo ta baya. Ka duba fa, ta fara neman irin hanyoyin da za ta rusa tattalin arzikin ƙasar China, ta dawo ta baya, ta mai da ita ƙasanta dole da ita za ta kasance a sama. Aka fara yaƙin tarif kenan, abubuwan da ƙasar China take ƙerawa, wanda a da idan Amurka ta ƙera mota mai tsada aka ce kuɗinta miliyan 1 ne, China za ta iya ƙera wannan motar a 600,000, sai ka ga ana siyan na China an bar na ƙasar Amurka. Da irin wannan tsarin ƙasar China ta rinƙa karya tattalin arzikin ƙasar Amurka, wanda Amurka da ta gano haka suka fara sa harajin tarif, yadda kayan nan ba za su yi ta sauƙi ba, aka ci gaba da ɗauki ba daɗi, ana tashin tashina. Tana so sai ta karya China fa. Kun ga a lokaci ɗaya ƙasar Amurka tana faɗa da Rasha, tana faɗa da China, tana so kuma kowace ƙasa sai ta ga bayansu. Haka zalika ta rinƙa processing, sai ta haɗa yaƙi irin wanda ta haɗa a Rasha da Ukraine, irin ta haɗa da Taiwan da China kenan. Rasha ta rinƙa China ta rinƙa avoiding irin ɗin waɗannan abubuwan. Wai fa bayan duk ba ta yi nasara ba ne, bayan ƙasar Yahudu ta zo ta janyo ta cikin wannan yaƙi a Iran, ta fuskanci mummunan ƙalubale da tashin hankali da barazana iri-iri a faɗin duniya, ta sha wuya, ta kasa ƙwacewa. Dama an ba ta labari wannan yaƙi shi ne dalilin da zai karya ta dawo ta sauka daga kan super power, ta shiga bala'i da masifa,
suka yi kunnen uwar shegu suka faɗa cikin wannan yaƙi. To wai bayan wannan yaƙi ya fara tabbatar da abin da aka yi hasashe na cewa ƙarshensu fa ya zo, sun yi lugudan wuta, sun yi barazana, sun yi naval blockade, sun yi nau'in duk abin da za su iya yi sun kasa tsira. Tare Strait of Hormuz kawai ya karya tattalin arzikin duniya, ya karya tattalin arzikin ƙasarsu da ƙawayensu. Wai shi ne yanzu kuma saboda rainin hankali, wai suke so wai su je su lallaɓi China, su nuna mata cewa yanzu su fa ana tare, za a yi kasuwanci, za a yi kaza, za a yi kaza, su taimake su su tsira daga wannan bala'i da suke ciki. Ban sani ba ko jama'a sun fahimci me nake nufi. China fa ta san meye abin da ke tsakaninta da Amurka, na kowa na neman sa'a ɗaya ya karya shi. Amma lokacin da ƙasar Amurka take kan ganiyar sa musu tarif, tana jin daɗi, tana karya su, tana lalata musu tattalin arziki, dariya take yi. Haka lokacin da ta jefa ƙasar Rasha a yaƙi, dariya take. Su kuma haka suka samu way of survival, suka ɗinke suke ta ɗan kasuwanci, suna gurgurawa, suna surviving humiliation da ƙasar Amurka take musu. Kwatsam Allah ya taimake su, yaƙi ya riƙe Amurka a China, a Iran, su ma suke ɗaukar fansa, Amurka tana karyewa. Wai shi ne kuma saboda rainin hankali da son zuciya, wai wannan shugaba yake lallaɓawa, irin zai je shiga jikin ƙasar China, ya nuna mata ana tare, su taimake su, su ma su fita daga matsalolin da suke ciki. Wannan fa shi ne tsarin da Amurka ta ɗauka, shi ne aka ganta a China, aka je aka tattauna dai da yake China ma ba kanwan lasa ba ce, ta gaggasa musu aya a hannu, kuma duka buƙatun da suka je nema ba su samu ba, illa ma iyaka suka da gargaɗi, wanda baya da kuma alƙawura waɗanda sun san cewa China ba cika su za ta yi ba. Wato bayan dawowa shi ne a ga yanzu sun san no option, suka fara tunanin to bari mu nemi hanyar tsira, shi ne aka yi tunanin, suka fara tunanin ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Iran. Haka zalika a yanzu kuna kallo dai China ita ce boss, Amurka ta je ta gurfana, yanzu haka kuma ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shi ma ya ƙara zuwa ƙasar China. Hallau dai shi already akwai dama kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da ƙasar China, amma dai yanzu ya je ƙara warwarewa ko kuma samun tabbacin cewa babu wata ɓaraka da ta shigo bayan zuwan shugaban ƙasar Amurka da sauransu, a ci gaba daga inda aka tsaya da unveiling ɗin sababbin abubuwa na kyakkyawar alaƙa da za su ci gaba da rusa maƙiyinsu ƙwaya ɗaya ƙasar Amurka, wanda wannan ma wani duka ne, ƙarin duka aka ƙara yi ma ƙasar Amurka. Suna murna ƙila ɗan wani abu sun je sun rage na gaba. To yanzu kuma ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shi ma a sati ɗaya da ƙasar Amurka ta je wannan ƙasa ta ƙuƙƙulla abin da ta iya ƙullawa, ita ma ƙasar Rasha ta dira wannan ƙasa. A nan abin da nake so in nuna muku who is the boss yanzu, ƙasar China ce yanzu boss. Yanzu ita ce take hosted ɗin manyan ƙasashe guda biyu a duniya, wanda babu kamar su, kuma kowanne a cikinsa buƙata ya je mata da shi. Yanzu kun ga maganar prediction na abin da zai biyo baya a tsakanin ƙasar Amurka da Iran, na ita ce za ta yi sanadiyar karyewarta daga super power, ya tabbata. Already yanzu ba ka buƙatar a maka bayani waye number one super power. A da fa ƙasar China fa, duk da girmanta ɗin nan da ƙarfin tattalin arzikinta, haka take lallaɓa ƙasar Amurka don a zauna lafiya, a cire wannan haraji na tarif, a yi abubuwan da ita ma za ta ci gaba da numfasawa, tattalin arziki tana ci gaba da tafiya. Amma yanzu fa kun gare shi ya juye da mujiya cikin ƙanƙanin lokaci, ƙasar Amurka ce take zuwa tana neman hanyoyin da za a bi komai su daidaita, ita ma ta samu ta tsira. Saboda haka yanzu babu buƙatar dogon bayani, calculation, hasashe, prediction, ya tabbata an sauke ƙasar Amurka daga super power. Lallai Iran ta yi gagarumin aiki, aikin da ina ganin ƙasashen duniya ma idan za su taru ba lallai ba ne su iya cimma waɗannan nasarori da ƙasar Iran ta samu a wannan yaƙi. Kuma ga shi dai hallau yaƙi bai ƙare ba, ana nan ana ci gaba da neman hanyar kawo ƙarshen yaƙi a rasa. Ƙasashen Larabawa da ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka duka da haɗakarsu ba, wai sun kasa nasara a wannan yaƙi. Wannan farauki da suka yi niyyar kaiwa, sun ga abin da zai iya biyo baya ne, yadda ƙasar Iran za ta ci gaba da ɗana musu kuɗinsu, tana kai farmake-farmake a kan infrastructure ɗinsu. Su ma dai sun shiga cikin ɗimuwa da taraddadi da menene zai biyo baya. Wato ma'ana dai ƙasar Amurka tana cikin tarkon da ya shaƙe mata wuya, wanda ina jin mai ƙwatanta dai sai Allah. Ga shi kuma allies ɗinsu duk an yi faɗa, duk ta sanadiyar wannan yaƙi. Ƙungiyar NATO an yi faɗa, Germany an yi faɗa, Faransa an yi faɗa, Spain an yi faɗa, Italy. Kai, ina tabbatar muku ba duk abin da aka hango ma ƙasar Amurka zai faru da ita. Na rantse muku da Allah sai dai ƙari ma aka samu. Don waye tunanin za a ce ta dalilin wannan yaƙi ƙungiyar NATO za ta farrake irin haka, a yi rigima baran-baran
wasu kowa ya kama gaban shi, har ƙasar Amurka tana kwashe sojojinta daga cikin ƙasar Germany, tana kwashe sojoji kusan kimanin 5,000. Wato gaskiya ne duka abubuwan da aka yi hasashe sun tabbata, ƙasar Amurka fa ta sauka daga super power, kuma abubuwa na ci gaba da dame mata. A yanzu haka labari na ƙarshe da nake samu shine sanatoci suna ci gaba da processing ɗin ya za su yi su dakatar da wannan yaƙi ko kuma ci gaba da faruwar hare-hare a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, duba da me zai iya ci gaba da biyo baya a tattalin arzikinsu da kuma ƙasarsu. Wannan shine latest labari da nake da shi na wannan processing ɗin da ake yi. Duk da cewa shugaban ƙasar Amurka ya ce wannan halting ɗin attack ɗin da ya kan ƙasar Iran ba zai wuce kwanaki 3 ba, idan babu wata ƙwaƙƙwarar magana da za ta ba da tabbacin cewa yaƙi zai ƙare, to fa kawai zai ci gaba da afka ma ƙasar Iran da yaƙi ne. To amma dai yanzu ga shi nan labari ya zo cewa sanatoci suna nan suna ci gaba da processing na kaɗa ƙuri'un ba da dama a ci gaba da wannan yaƙi ko kuma dakatawar shi fan. Jama'a mu ci gaba da bibiya domin samun sahihan labarai ingantattu game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Kun san mutumin da ya ruɗe fa, a koda yaushe za ku iya ganin akalar shi ta canza, an jima kaɗan za ku iya jin labari ya canza, yanzu ƙasar Amurka wani abu za ta yi, an jima kaɗan kuma yanzu ƙasar Amurka wani abu za ta yi, kullum haka abin yake. Duk bayan awanni sai an zo an ga shugaban ƙasar Amurka ya wallafa wani abu yana cewa kuma yanzu ga abin da za su yi. To mu kuma haka nan muke ƙoƙari muna bibiya domin ci gaba da kawo muku update da sababbin labarai game da halin da mutanen nan suke ciki. Wassalamu alaikum warahmatullah.